baka san gari ba saurari da ka daɗi na da gobe saurin zuwa. Baiwa Allah ɗaya, baiwa Allah salama alaikum sallama cikon musulunci ba ko babu sallama dan mugwa ne. Sai na san ki kuma zan tare ki alkhairi ne ke tafi da ni ko ina alkhairi ne ke bibiya ta babu shaida a cikin lamarin nan. Let's go! Hey! What's happening? Oh, no. Jar uban. Hey! What's Kisa happening? makule uban makule fara kata Muhammad Kaya wa nuri wa nari aji dama haka kike fatarin uba. Haba ai dama dan isa duk inda na ga masu laka buri na yana nan su nake kula bana kula kowanne. Ai kansu ne yasa suke lulluba kansu. Yanzu ya za a yi. kokari Ga mini. Haba. Billahi ne bane da ke sa alƙawarin na kike koyar kanki. Kin san duk majority jama'an mu dillin kafa suke saka. Allah wallahi. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba mutuwa aka yi min ba kai abin da na gani ya tayar min da hankali ka amma wannan bayan Allah dan cin amana ne kai man gane kalau nake ba da aka ce mun kalau nake na ga ka zo ka dakata tare da matata Let's go! mata ta ce ba ka zo ka tsaya da ita kana ka daga mata liƙab yarinyar nan kullun idan ta arba yake in za ka tafi ya da ba kinji abinda na gaya mata ne nan gurin akwai masu sata wallahi ƙarya kake tun da ka nasa nake ganin kana haka kana wallahi kai da aka jin gaya ma na rantsi da girman Allah duk wani ƙarshen rashin mutuncin ka yau sai na ƙaran ma da ke ka kare mu matar ta wacce nake bala'i so na fi bi ka iskanci ba kai ni ma fa dan yau ne dan ubanka Allah wallahi kai wallahi tallahi kai wa Allah kai wa na bi karen na bi ka da what